Ƙissar Annabi Isa alaihi salam da makaho. A zamanin Annabi Isa alaihi salam akwai wani bawan Allah dattijo da Allah ya jarabce shi da cututtuka irin na makanta da kuturta. Gashi dai kuturu ne, gashi kuma makaho. Haka yake jan jiki yana tafiya, yana dogara sanda. Wata rana wannan dattijo makaho yana cikin tafiya yana dogara sanda ya tuntuɓe sai ya faɗi. Nan take sai yake cewa ya gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya bar shi cikin salama. Annabi Isa da yake a can gefe kusa da shi sai ya ji, ya matso kusa da shi ya ce, kai ku da dukkan irin bala'o'in da Allah ya jarabce ka da shi, me yasa ka faɗa haka? Dattijo ya ce, zuciya wacce take cike da imani da tawakkali ga Allah ta fi zuciya wacce take da lafiya amma ba ta da tawakkali da karɓar ƙaddara. Nan take Annabi Isa alaihi salam ya ce, lallai ka faɗi gaskiya. Take Annabi Isa alaihi salam ya ɗaga hannayensa masu albarka ya roƙi Ubangiji subhanahu wata'ala da ya ba wa dattijon nan lafiya. Nan take idanuwan wannan dattijo suka buɗe, cutar kuturta ta warke. Dattijo farin ciki ya gode wa Allah subhanahu wata'ala ya rayu cikin limana da kuma salama.